Inda a ce na gagawarta da na ji sanyi cikin raina. Kwanci tashi babu ya rabbana, lokaci tafiya yake. Ana dabdalar sanyi yamma sakaliya, ci dole in rike. Shigowar da nai ita ce sila, na kasa gane kaina ina yake. Da karfi zuciyata na ji ta buga, idanu kwa sai kallon gun suke. Sauti na kuka nake ta ji, Allah jikanta na ji wasu suna faɗi. Jiri na ji yana ɗan ɗauka na, dan na farga kuma tuni na faɗi. Wai ashe kwanaki bakwai ne a suma, kai abun fahari ya wuce in faɗi. Da na tashi take gidansu na wuce, sai dai kofar da kwado ta sha naɗi. Gabi ina tambaya gida-gida kamar wani majanuni, sai dai yare da manyan ma kallo babu amsa suke mini. Wai da gaske Fatima ce ta mace, kallo babu amsa suke mini. Ko kabarin ta har yanzu ban gani ba, to ya maza yin yarda ko kankani. Yau a cikin wata na shida muke, amma ba makama ya zanyi ne. Ban san gidan yan uwansu ba, bare garinsu to ya zanyi ne. Yan gidanmu sun ki fahimta ta, wucewa suke ko gamo nai ne. Sai jiko suke mini da turare, amma kuma abin sai gaba yake. Abokai kwacewa suke ta yi, wai daɗin mafarki nake musu. Gashi banda shaida ko hoton ta, balle na nuna su bar musu. Masanin abin da ya boye shine yaban wata mafita, a tabinta ne zan faɗa muku. Yadda aka haihu a ragaya,